Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ana sunana Alamin daga Arewa Galaxy TV. Yawwa. Malam da Allah yana da wata tambaya ne. To Allah ya tsara sani. Yawwa. Da Allah malam me babban burin ka a rayuwa yanzu? Kai, ka taɓa mu inda yake min daɗi mai gida. Yawwa. A gaskiya ta Allah babban buri na, ni kan buri na. Yanzu da son samu ne. A raba ni da wannan wankin mota a kai ni. Bila. A kai ni bila. Adalla. Sannan ni na zamanto a gaban mataimakin shugaban ƙasa. Kar ka ga mana magana banza a nan. A gaskiya ta Allah babban buri na kenan. Na biyu buri na kuma in ganni an bani mota tsaleliya. Ga gida tsalele. Sannan kuma a dan taimaka mu da ɗauyen canji a akawun nawa. Ba ka ce dai ba zama ki. Masha Allah. Yawwa shine buri na. Ana sunana Alamin daga Arewa Galaxy TV. Yawwa. Alal misali a ce Dangote ya ce zai tallafa wa kowa. Alal misali kai yanzu aka tambaye ka aka ce me kake bukata me kafa bukata a rayuwa me matsalar ka? Ai mai gida na fi son shinkafa da mai da yaji. Mallafar uban nan. Da dan magista a sama kaga na dan watsa sai ci gaba da bin katangan nan. Gaskiya ne. To Allah ya kyauta. Kowa da kiwon da ya karbe shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam me wanke? Barka da. Sunana Alamin daga Arewa Galaxy TV. Ka ce daga wani gidan TV? Arewa Galaxy. Yau. Yanzu alal misali a ce Dangote ya zo ya bada wani babban tallafi ya ce kowa zai mai tallafi guda na a zo a gani. Me ka bukata a rayuwarka? Ka ce wane ne masu nanka? Alamin daga Arewa Galaxy. To babban buri na dai Dangote ranka daɗe. Ka sa ma na girmama shi. A kawo mutan wake mai zafi da yaji. Get out from here. Don't cut monkey nonsense. Sannan a cika mu wata da data. Ya wannan ma ya isa. Shi ne burin na gama nan? Sai. Don't get the touch my heart, the scatter my brain. Kai. Allah kyauta. Sai an jima malam. To da ce ba? Yanzu yaushe za ka kawo mu dan waken? ku yi masa balle-balle a duwawu.